da za a wuda ma biki gama mana girkin ba sai yanzu kike hada wuta? Oh, so kike kashe ni kawai na lura. In kwana in zo da yunwa ko? In mutu ko? Kina ta hada wuta tun da zubi ki ma yi girkin ba sai yanzu zaki kora wuta. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Oh, ke so kike kashe ni? To ba za ki kashe ni da raina ba. Bakin halinki yayi yawa. Mu zauna ba mu ci ba ko? Shi yasa kike hada wutan yanzu ko? Ina magana kin yi banza da ni, magana nake miki. Kashe ni zaki? Ki bani da yunwa? Sai ki ƙara haɗa wani. Ina zuwa. Ga wanki na nan. In kin gama haɗa wutan, kin ɗora girkin sai ki yi min wanki. Dan ban da lokacin. Kashe kaina kawai huta. Kwana za ki ganna haka? Bacci ma kike ruwan ma ba za ki yi min ya amfani da shi ba ko? Na zo na taɓa bokiti na gaba ɗaya babu ruwa. Kina can kina bacci a banki. To ina so in yi amfani da ruwa ki maza maza ki ɗauki wannan bokitin da bakin kofar ki je ki yi min ruwa ki kawo min shi yanzu nan. Magana nake ki tsaya kin yi shiru. Oh, ina ma miki magana kin tsaya min ki kamar doki ko? Ko bishiya zan ce? Ki maza maza ki ɗauka ki je ki yi min ruwa zan yi amfani da ruwa. Magana fa nake miki. Gaskiya raini ya shiga, amma kuma zan yi maganin shi. Aisha, har yanzu baki gama abincin ba? Wallahi ya kusa, yanzu zan gama insha Allah, na kusan gama.
faten dankali. To me take ma murmushi? Nan kenan. Ai na ji Umma ta ce kina bayan gida kina wanke-wanke. Daga ina kike ji? Kin ga daga gida ne. Na je neman Aliya ne a gidansa aka ce min tayo wajen ki. Yanzu nan to Aliya ta bar gidan nan. Oh, to kin gani ce da mun samu sabani. Kowa da mai ma ina so in yi magana da ke. Wai me yasa kike ba mu Aliya shawara da bai dace ba? Tun da Raji baya son ta. Ku kyale shi mana. Ni na ga take-taken ku ne gaskiya abin da bai dace ba. Ke ki ta ko kafafun ki zo gida ki ga mai irin maganganun nan? A'a na ga shawarar da dace. Kina da lafiya kuwa? Wannan irin magana ne? Haba, daga ba da shawarar da ta dace? Wannan fa shine maganan gaskiya. Wallahi ba kawata ba. Da ba abin da zai hana zan kai miki mari ba. Ina ruwanki da zance na da ita. A'a ku ya hakuri. Ki hakuri Allah ya wuce zuciya ki. Da man naga abin da kuke yi ne bai dace ba nake so in gaya muku. Tunda kin ga wannan shawarar ba kiya so Allah ya wuce zuciya ki kawa. Haba kawa. Ko dariya mana ki mana. Haba kawata. Haba to shikenan na bar ki lafiya bare. Sai an ji mu ki gaida gida. Wani ta zo ta gaya mun wanyanyanyanyanya. Yau ga abun mamaki. Lalle wuyanki ya isa yanka. In barki tun ɗazu ki ɗebo min ruwan har in shiga bayi in fito baki ɗebo min ruwan ba? Aisha! Aisha! To wallahi yau sai kin dafu a gidan nan. Ina kika je? Ba na hana ki fita ba? Ba na hana ki fita ba? Ina kika je? Aisha, wace irin dabba ne ba kya ji ne? Ina magana? Sakina, to dama neman ki nake yi. Lafiya Yusuf. In gaya miki abin da yake faruwa a yau a wannan garin namu. Me ya faru ne? Abin da ya faru ya gama faruwa, na ji labari. Yau an ɗaura auren Aliya da wannan yaro. Wallahi Yusuf kaga na yi iya kokari na yi duk abubuwan da zan iya yi don a fasa auren nan, amma abin ya fi karfi na ban da yanda zan yi. Au, kina nufin ki ce mun ma baki sani ba? Munafuka da abin da kike karba a hannuna kike cewa zaki mun kokari da abe dan alherin da nake miki duk ya zama mara amfani yake nufi. A daura auren nata kice mun yi hakuri? A daura auren nata? Yanzu na samu labari ko na ga wani alama da ido na gani na cewa an daura auren ta Aliya ta tafi. Yanzu kuma kice mun in dawo in yi hakuri? Kina munafuka kenan da abin da ya faru da duk alherin da na miki baki gani ba? Sai da kika sa aka munafunce ni, to bari in tabbatar miki da cewa wallahi tallahi ba za ta yi ba. Da abin da na baki sai kin biya ni, kuma sai kin dawo min da kuɗi na da duk wani abin alheri da ne miki. Kai haƙuri, kwantar da hankalinka mana. Kwantar da hankalinka Yusuf. Kwantar da hankalinka, wallahi ba haka na so ba ni ma. Kin kasance munafuka a wannan al'amari.
kin ki ki gaya min gaskiya to wallahi ba zan yadda ba. Da abin da kika san na baki sai kin dawo min da kayana. Ina son ki tabbatar da wannan al'amari. Da abin da kika san na baki sai kin biya ni. Ka kurin ka duba wannan yarinya munafuka ashe cin amana ta take ta karbe min yan kudade na da yan kayayyaki na akan duk kokarin da za ta yi mun ta ga na aure Aliya za ta yi amma yanzu wai sai dai na gani na ji a gari akan wannan daurin aure an yi an gama wato shikenan ni na yi asara to ba zai yiwu ba sai ta biya ni da abin da ta san na bata. Raji, dama ashe wannan magana da yake faruwa a gari kake cewa ƙarya ne ba ka so ashe da gaske ne. Yau al'amari ya faru an waye gari. Aliya ta zama matarka, ta kasance maciyin amana ta. To, me na cin amana? Me na cin amana? Babbar cin amana ma? Wani alƙawari muka yi da kai a baya na cewar kai ɗin nan kake gaya mun cewar ba ruwanka da Aliya ba ka son ta ba ka kaunata daga baya yanzu in ja gari wai kai ne ma ka aure ta ba wani ba. Kaga ni fa barin gaya maka a cikin garin nan babu wanda yake takura min sama da kai. Wannan ai maganar banza kake yi. Al'amari na tafiya tun daga farko har kawo ƙarshe a munafunce. Me ne maka da munafunci? Munafuncin me ne maka? Kaga kaka ƙara ce min munafiki. Ni ba munafiki bane. Kuma kaga maganan Aliya da kake magana. Da ita take so na ba na santa amma yanzu ni ina santa tana so na kai ma ka je ka nemi wadda take son ka saboda haka ina son Aliya kuma mun riga mun yi aure za mu ci gaba da zama lafiya saboda haka kaka ƙara takura min ya isa haka ba na so in ji kaka ƙara takura min an yi duk abin da za ka yi ka daɗe ba ka yi ba. Wato wannan yaron abin da yake nufi kenan dama zai shuka shi yasa dama can yake ce mun wai baya santa ita take son shi ba ruwan shi da ita to shi kenan ba matsala zai gani kuma duk laifin su mugu ne. Aliya na yi kewarki Aliya na. Umma ni ma fa na yi kewarki sosai. Allah Aliya. Wallahi umma. To kuna nan dai lafiya ku? Wallahi umma lafiya. Ba wata matsala. Umma wallahi ba matsala. Kin ga yanda yake ji da ni kamar wata sarauniya? Duk abin da nake so a gidan nan shi ake min. Ko kula Aisha baya yi. Ya mai da ita saniyar wari. Inna lillahi wa inna ko ina take ma baya zuwa. Kin ga ko ni ce ta gaban goshi. Kin ga ko ai yayi min daɗi. Wa inna ilaihi raji'un kuma bai min daɗi. Saboda bai kwatanta adalci. Ai da ke da ita duka auro ku yi. Ai duk zaman da babu adalci bai yi daɗi ba Aliya. Gaskiya ki rinka sa shi a duba, ki rinka sa shi a hanya, ki rinka nuna mai gaskiya. Ki gaya mai Allah da annabinsa. Gaskiya umma kin fara. Bari shiga ciki inda abin da zan miki sai miki. Aliya. Amarya, me yake faruwa na ji kina ta surutu ke kaɗai? Ni da wannan irin hankalin mana. Wai wanke-wanke ba za ta yi ba? Ta bar mun wanke-wanke ni ne wanke-wanke ta sa kafa ta fita? Kullum in ba karan sai ta sa kafa ta fita da izinin ka to ina take zuwa? Au, kina nufin wanke-wanken ma yanzu ba ita ta yi ba? Ni na yi ba gashi kaga zahiri ba? Kuma ta fita. Bari ma an gaya maka abin da baka sani ba. Jiya ina leƙen ta taga kafin ka dawo gona kayi dare. Ina leƙen ta taga tana tsaye da wani suna ta shewa suna dariya. Ni ban san ko waye ba. A cikin gidan nawa? Au, zan maka ƙarya ne? To wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba ne kawai. Kwantar da hankalinki, kakki damu. Ai tun da muka yi auren nan dama ban taɓa shiga ɗakin ta ba kuma ba zan shiga ba. Ke kaɗai ce. Saboda haka za ta gane waye ni. Kakki damu. Tarko da ina miki kuma sai kin fada. Raji
Aisha. Aisha. Aisha ba magana nake mutum ba ta. Aisha. Wai ba magana nake miki ba kina ji na? Ba magana nake miki ba kina ji na? Wato ni nake miki magana ma wuyanki ma yayi kauri kenan ko? Ba za ki ansa ba ko? Waye aka ganki da shi a tsaye? Wane ne nace? Ashe in bana nan kenan kina kawo min karti gida kenan ko? Cikin gidana kike kawo min karti ko? Saboda kin raina ni. Sai kin gwammace cewa da kin mutu da zama a cikin gidan nan. Zaki kwashi azaba, zaki gane cewa shayi ruwa ne. Ni da ke Aisha, me zan gani haka ki zo kina mun kuka? Duka? Dan juyo haka in gani? Dukan ne wannan? Inna lillahi da me ya buge ki? Ye? Da hannu? To ni ba zan tafi hannu rabbana ba, zai gani da abin da zan buge ki. kawai ba gaida ba da ta ba ka ita ne zaka buge ta. Mu tafi. Zai san ya buge kirgata. Na ba ki ne zan ya buge ki? Eh? Na ba ki ne zan ya buge ki? Haka ake. Mu je in ji dalilin da ya sa ya maram. Kai? Kana da hankali kuwa? Ba gaira ba dalili ka dubi fuska irin wannan. Eh? Kamara? Ai hakuri. To me ce ma kamare ta? Fuska irin wannan kai ka baka da hankali ne? Wani sai baka da hankali ne? Ai hakuri ba za ka hana ba. Na auren maka da ita ne dan ka kama ta da duka baiwa ce ita? Eh? Ko ba magana nake da kai ba? Nace baiwa ce ita? Za ka kawo min yarinya da duka? Ita kenan Allah ya bani. Kuma ta ce tana son ka. Na auren maka. Me ma yasa ka mare ta tukun? Me dalili? Eh? Ai hakuri. Haka kawai saboda ra'ayi a dubi kaman wannan amara. Kai in ka kalli wannan inda kana da natsuwa ka dubi irin wannan fuska. Ka tsaya ka kalli fuskan nan da kyau. Kamar wannan. Ba ka da hankali. To daga yau sai yau. Tunda ka ce in yi haƙuri. Na yi haƙuri. Tunda duk wanda aka ce ya haƙuri bai yi ba, to bai san abin da yake ba. To amma daga yau na yi haƙuri. Kar ku kurkura ka ce za ka sake. In ka mamaita, ranka zai mummunan ɓaci fiye da yadda yake tsammani. Na auren maka da ita ne don ka bubuge ta, ka mare ta. Eh? In ma da a wani wuri ne ka buge ta a jiki, amma mari! Amma daga yau shi ne ƙarshe yau, dinnan yau mai kama yau. In kuma sake maimaitawa, za ka ga abin da zai biyo baya. Na gaya ma. Eh? To, Ka lafiya. Ba gaira ba dalili. Ina amfanin haka? Ke kuma abin da kika ce kin ga mai kenan. Wuce mu je gida. Mu je!